rashin hankali ne ko kuma rashin tunani ne kai tunanin akwai wani mai son ka duniya sama ga iyayenka duk son da wannan matar za ta zuzuce jiki ta nuna maka wallahi ƙarya take yi baka san gaskiya ba sai an zauna ya an zauna duk wannan I love you da ake zaka gane surutu ne